Mutane 17 sun rasu inda mutane 4 suka ji rauni a wani sabon hari a Theim a Anzuru Tillabéri. Dan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, ina ƙara tunatar da kai idan wannan shine farkon ziyartar ka channel din, ka taimaka ka danna mana kalmar ABONNEZ domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Kuma sai ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyon ya je ga sauran 'yan uwa. Mun gode. A ranar Juma'a 20 ga watan Agusta shekarar 2021 da misalin karfe 8 na dare, wasu 'yan bindiga akan babura sun kai hari a ƙauyen Theim, wanda ke da nisan kilomita 30 daga arewa maso gabas da garin Sarakwara a Anzuru. Adadin na wucin gadi ya nuna mutuwar mutane 17 da raunata wasu guda 4. A cewar majiyoyin yankin, maharan na dauke da muggan makamai kuma sun shigo saman babura da dama a lokacin sallar isha. Hasali ma a masallaci ne suka aikata mafi yawan kisan gilla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan tunatar da ku, wannan mummunan harin ya zo ne sa'o'i 72 bayan kisan gillar Daidai Bani Bau, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 37. Duka nan muka kawo muku ƙarshen wannan labarin. Ina ƙara tunatar da kai dan uwa, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel din mu, ka taimaka ka danna mana kalmar ABONNEZ, sannan kuma ka danna mana like domin bidiyon ya je ga sauran 'yan uwa. Mun gode, sai mu haɗu da ku a labarai na gaba.